malam ina ganin wannan ko za ka fita daga nan to shi kenan. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Godiya ya tabbata ga Allah a farko da ƙarshen wannan lamari. Mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya ba wa malam dama aka zo a gabata da wannan darasi duk da ɗan tangaɗin da aka fara samu daga farko. Muna fatan Allah tabaraka wa ta'ala ya saka mai da alkhairi, sa haka a cikin mizaninsa. Tabaraka wa ta'ala ya sanya yayin da ya zo lafiya ya koma gida lafiya kalau. Akwai wasu 'yan tambayoyi insha Allah karim da zamu roki malam ya amsa mana su. Amma na farko masu kasar ne suke bada bayanin cewa darasin da malam ya gabatar a jiya da dare a masallacin Gwallaga sun zo da sidinsa yana waje nan insha Allah karim. Sannan kuma bayan wannan darussa ne na malam Jafar, Allah gafarta masa, DVD ne wanda ke dauke da tafsirin suratul a'ama abasa wa tawalla da kuma suratul wasama'i wa tariq da a'ala da kuma wanda darasi da ya samu suna ban kwana lokacin da zai tafiya zuwa wani gu da kuma darasinsa da ya yi akan hukuncin janaza insha Allah, sai kuma wasu kalmomi nasu har yanzu shi ma za a samu a waje bi iznillahi ta'ala. Allah ya taimake mu. To ku bar kawo tambayoyin haka ya isa. Akwai na farko algafata malam tana cewa ba tambaya bane amma neman addu'a take yi, cewa mijinta ya yi amarya shekara 3 tun da ya amaryan nan bai dawo ba, kuma yana cikin garin nan ya ƙi ya zo ya gansu. To don Allah a taimake su da addu'a, Allah ya sa Allah ya karkato da abunan ɗinsa. To Allah maɗaukakin sarki ya karkato da alƙiblar shi ya dawo. A'a a saurara fa an so samu kun da ke muku kaikayi, dama nema ake ajimin ɗan yi laifi. Yawwa a yi haƙuri, ai ba mu haɗu mun yi ɗaya ba ko ba mun ce manzo Allah shi yana adalci ba? To ashe duk namijin da ya aikata haka sai a ce a ya fanɗare ne, ya fita daga dangi. A yi addu'a ɗin Allah ya dawo da shi. Amma ni ina ganin banda addu'a da zami ya kamata malamai su rinka ɗaukan mataki na kasancewar su iyaye. Malamai su rinka zama a matsayin da za a rinka kawo musu koke-koke, suna bibiyar ire-iren waɗannan matsaloli domin su ji gaskiyar al'amari. Don ta iya yiwa yadda ita take faɗan kuma ƙarshenta ba haka ba ne. Ya tashi zai yi amaryan ne ta nemi tayan mai da ƙiyama. Ya ɗauke ina shi ya je tare gidan amaryar shi ne ya zauna lafiya. Wato wani lokacin idan har ɓera da sata ita ma daddawa tana da wari. A tsaya a bincike al'amarin, amma dai muna addu'a Allah ya dawo da shi. Amma Malam Mahmud ya kamata ku je biko ko kuma. Assalamu alaikum warahmatullahi. Wannan ma dai addu'a take nema, cewa tana da babban ɗa kuma baban shi ya ɗauki yaron ya kai shi karatu Maiduguri. Don Allah malam a masa addu'a, shi dan kenan ku. Allah tabaraka wa ta'ala ya sa ya samu karatun yadda ya kamata, kuma Allah ya kintsa mana shi. To sai batun tambayoyi. Tambaya ta farko take cewa assalamu alaikum malam, da gaske idan mace ta yi sallah da himar ɗin da bai sauka ba, wai sallar bai yiwu ba? To mai fatan addu'a game da ɗanta, mune mata addu'a Allah maɗaukakin sarki ya